أبلغ الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم شبه مزوني حليفة شيخ إمام سيدي مالا سعاد إمام حليفة شيخ تجاني حليفة ربينا رانا نيني كدن شمالا حصوات ربنا مالي بدنا دكتورنا سوا ko ina sai ka yance ya zama dan can amma idan ina kan ce akan mun ba ko ni ya ce shi ba mun je kwana sai bi akan mun sai ne kuma ina nan ka ga ji akan mun shi ba ko ni amma ba mun dan gari ne a kuma shi dan gari ne a Lagos ma dan gari ne sai ma kan sai ni amma ta gidan shafi wakilin sarki halifa na Najeriya da dukkan ragowar yan uwa da malamai da makaranta alkur'ani assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatu kafin ce komai ka san shi ɗalibin ilimi ina duba littafin nan da aka bayar yanzu sai nake magana da shehu Tijjani sai yake ta kwarewa shi ne abin da za a karanta wa ƴan uwa shi wannan littafin shi Abu Ali Sa'id Muhammad Bello shi ne ya yi littafin da ya yi littafin ƙoƙarin da ya yi sai Sharif ya duba gani ya yi ƙoƙarin har Sharif Ibrahim Musa da Bello Muhammad sai ya tabbatar da shi Halifa Salinas shi kuma wannan littafin sai da kuka da fazazi wannan littafin da yake nuna ba in da yin sai da ba shi mun ba wa Allah ne ba da shi kawo shi saboda hadiya ga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka musu alkhair alhamdulillah kafin ce komai dai doktor ya gama magana gabaki da sai dai ya faɗi wasu nuqat da ya kamata a duba su saboda akwai nukuda ta farko wacce sai magana a kanta tambayar nan da wani zai wa sayyidina Ali akan ɗabi'oyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda nawa ne wanda har yake ce masa to kai mata'i duniya qalil ya gagara ka faɗi qalil ina kuma ga azimu annabi alaihi salatu wassalam Allah ta'ala cewa بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم يجي أشكو إيه ما زال أسي أبن دكتي أما إذا ما كتفت أقول زوا قديس وسيدتنا عائشة الله يكرم تيدا وتسألنا عليه الصلاة والسلام يجي خذوا نسبة دينكم عند هذه الهريرة كربلكم الدين كبروا من أجر إذا دعك تبني تمية دبوا إيه ما زال صلى الله عليه وسلم sai da ce kana khuluqu alquran da bai imman Allah sallallahu alaihi wasallam alqurani ne a cikin alqurani ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi tazkiya ta idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim mazaqal basar wa ma daga a cikin alqurani ne Allah ta'ala yayi tazkiya ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim ma yantiqu 'anil hawa wa illa wahyuwa a cikin alqur'ani ne Allah subhanahu wa ta'ala ya taskiya ta zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim ma kazaba al-fu'ad ma ra'a a cikin alqur'ani ne Allah subhanahu wa ta'ala ya taskiyar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ta'ala yake cewa بسم الله الرحمن الرحيم من الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم اسمع القران ان الله سبحانه وتعالى يي تزكيه ايكم من زمان الله صلى الله عليه وسلم كما ان الله تعالى يجي
بسم الله الرحمن الرحيم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى أسر القرآن ني الله سبحانه وتعالى بسم الله يقين كونيتين ديما سانكم يفاروا اكيد مكاتن دي مغانا يايي مغانا اكن دبيوين منزل الله صلى الله عليه وسلم كل مثال بتاعكم مثال بتاعكم مدنكي صحيح كون سيفاد شي صحيح بغرض انتويني يكن زوجو النبي عليه السلام والسلام بالقوم اسمو ديالي قومي Berasa perjuangan pun kerjanya bersih-sih orang yang kaya yang kami. Semua sekawal kaya yang kaya yang kami sekawal sekawal sekawal. Oleh siya yang mana harna yang mempikir sekawal kita. Mungkin si idam mucum kaya yang kaya yang kaya si. Tidak. Dia saya kawal si riba dapat yang kaya. Ia untuk dia kawal si idam yang mempikir sekawal sekawal sekawal. Aku orang mempikir si sekawal yang kaya yang kaya. Dari siya kawal yang kaya yang kaya. Isi sahih konsensasi. Ia kan sudah kaya kaya misalnya ni kaya ni semuanya yang berhul. Jadi ini dia kaya ni yang kunci. Yang dia kata orang dengan Allah Subhanahu Wataala. Bagaimana? Dia tu sih dari syurga Allah Subhanahu Wataala. Dia tu bang. Sih tu syurga ni sih tu bang suang. Tengah sih tu syurga bang. Dia tu kan suang. Sih tu sekarang ni sah. Nama Allah Subhanahu Wataala ni ada wah. Orang yang siap tuh bawa di bawah. Yang tiada siapa yang bersuara sembari kain kau di tempat yang kau berada. Namun selain itu sahaja, mana sih yang dia sebut itu lebih? Aisyah selainnya. Namun selain itu sahaja lebih syukur. Yang siapa sih kita berani sih? Sih itu memang itu coba. Orang yang sih itu memang kubuina sama. Waizi simawa jama'a waizi simawa wallahi ni baba bane wallahi ni baba manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam kaza yana jiwa sai ga manzan Allah sai manzan Allah ya gudume shi wannan annabi alaihi salatu wasallam yayi mai haka ne dan ya faranta mai ya Wani mutumin kauye shi ba yakan zo gurin
da yaro wannan gini bi yasa a baki ya cinye na farko yasa na biyu yasa na uku sai da ya cinye gaba daya bayan ya gama sabai suka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam su ce ya rasulullahi kun ga kai wani irin abu da baka taba yi ba yace menene su ce ya rasulullahi bayan bayan sallamu bakon idan aka kawo ma abu idan sadaka ne baka ci amma idan kyauta ne zaka ci ko zaka yi wa'anda suke gurin bismillahi amma yau mun ga ya rasulullahi baka ba kowa ba sallallahu alaihi salatu wassalam yace lokacin da na sa inubin nan a baki na sai na ji inubin da tsami da na kalli fuskar wanda ya kawo sai na ga yana farin ciki yana murna yana jin daɗi yana annashuwa da na sa na biyu ma sai na ga farin cikin ya karu da na sa na uku sai na ga farin cikin ya karu sai na ga bai kamata a yanke masa farin cikinsa ba ita shi sa sai na cinye ni ne kadai kada wani ya ci ya ce da tsami ya ji ba daɗi a ransa da ni da kai ya rami da gurin faranta wa ƴan uwanmu ya kamata ya ce ku san ku masu faranta wa ƴan uwanmu rai domin nabiya ce ta annabi alaihi salatu wassalam bara Halifa Sheikh Tijjani ya yi magana a kan mata wata rana matan annabi alaihi salatu wassalam sun taɓa tambayarsa ya rasulullahi wa ka kuso a cikin matanka annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce kai min tambaya zan ƙara ba da amsa a ajiye wannan tambayar zan ba da amsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bi matansa ga baki ɗayansu sai ya raba musu dirhami ɗai-ɗai da ya raba musu dirhami ɗai-ɗai wata rana sai suka sake dawo da tambayar suna yin tambayar suka ce ya rasulullah wai a cikin wa ka kuso ne saboda annabi alaihi salatu wassalam duk wanda yake kusa da shi sai ya ji kamar shi ya fi ƙauna idan suna yin wannan tambayar sallallahu alaihi salatu wassalam ya ce da su wacce na ba wa ajiyar dirhami ita na kuso ko ce sai ta miƙe tana jin daɗi tana farin ciki ita aka kuso ba su fahimta haka ba sai bayan tafiyar sai zuwa ga rafi da halam kai ma ka zanto mai faranta wa iyalanka saboda da biyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam annabi alaihi salatu wassalam ya zauna da sahabbansa ga baki ɗayansu kowa yana ganin ya fi kowa kusaci da shi musamman khulafa'ur rashidin domin annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa cewa da sayyidina abubakar siddiq ana madinatu saha wa abubakar babuha ni ne birnin kyauta sayyidina abubakar shi ne ƙofar kyautar annabi alaihi salatu wassalam ya ce ana madinatu shaja'ati wa umar babuha ni ne birnin sadaukantaka sayyidina umar shi ne ƙofa annabi alaihi salatu wassalam ya ce ana madinatu hilm wa usman babuha ni ne birnin haƙuri sayyidina usman shi ne ƙofar annabi alaihi salatu wassalam ya ce ana madinatu ilm wa aliyun babuha ni ne birnin ilimi sayyidina ali shi ne ƙofar saboda lokaci da bantikan sayyidina ali kawai zan cika mana sayyidina ali akwai su baitika da na gani a cikin kanzil maktul na imam suyuti sayyidina ali na magana su ne akan yanayin tafiyar rayuwa da kuma yanayin duk abin da za ka yi garan da ya kamata ka yi wanda baitikan na taɓa ganinsu da rubutun malam namu sai na ji yake cewa wala tadlibu rizqi an dalbin hasisin walakin an idal wika bid dilai ita garga ce za ka wai nemi arziki da gaggawa kai kana so sai ka yi kuɗi yanzu su kai dai ka je ka gugan ka cikin rijiya yace tajiuka bi mil'aha dauran wa dauran tajiu bi jam'atin wa qalil ma'i ice idan ka je ka gugan ka rijiya sai yanzo maka da ruwa kan gugan wani
shigo magana dan kadan waka yake so ka zanto a rayuwa gurin neman kudi wici na muku sai yace la ni'mal yawm yawm sibti hakkan lisaidin in aradda bilam tirai yace madalla da rana yace ranar asabar in kana so ka fita farauta ka samu to ka fita ranar asabar wici na gaba sai yace wa bil ahdil bina'u li'anna fihi يبدل الله في خلق السماء ليش انك راسو كفارين جيني كاي جيني كفارين جيني ران الله دي دومين رنن ني الله تعالى يهلت السماء ليش انك راسو كاي تبيا كداو ده كاين غارا سيتي وبل اثنين ان سافر تبيي سترجع بالنجاح وبالثراء ice ranar litinin mun kai tafiya zaka dawo da nasara wabil tara hada kayan gara zaka dawo da zaba kaga kenan kana so ka fita fita wuci ko za ne mun ga ka ranar litinin yake cewa wa in turida li hijama ta fasalasa fi sa'atiha sakkiti mai ice kana so ai maka kaho to ai ma ranar talata wannan ranar ice ranar zubar da jini kisa malamai misali sai ka ji suna cewa ayyanan ce na hisiya yake cewa in shariba yawm yawman tawa'an la ni'mal yawm yawm al-arbi'i in kana so ka shayar da mutum magani ko kuma zaka sha magani kamar an baka wani sirri ko wani abin da ya zama to magani ne zaka sha to ka fara sha ranar laraba shi sa magabatan mu da ko rubutu ne za a ba mu na maganin karatu ko wani sai a ce a fara ba shi ranar laraba بيتي نغا بيتي وفي يوم الخميس قرا وهاج وفيه الله يعزل بالدعاء رانا الخميس رانا بيوم بكاتاني وفي اوان رانا ني اكي اوكك ايوكم باي رانا شكور النبي عليه الصلاه والسلام يتي ويوي تامن صلاتي دران الخميس دران الجمعه كي دران جمعه رانا لامي تدري دران الجمعه بيتي نغا با سيدنا علي يتي وبالجمعات تزويج وعرس ولذات الرجال مع النساء رانا الجمعة أنقصوا أي أول أولي أرانا هو أي تاري الأولي أرانا أكرشي كتوا وهذا العلم لا يهويه إلا نبي أو وسيل الأنبياء وإن علم وابي إن ذاك سميش سيقول النبي wanda annabi ne mai wasiya wannan ita ce tarabbar da zan ba mu saboda dan gwana duk abin da Dr. Munir ya fara sai na ji kamar ni na fara Allah subhanahu wataala ya saka mu sa alkhairi wannan ladina ta khuddamul faida Allah subhanahu wataala ya saka mu sa alkhairi Allah duk wanda ya bada gudunmawa ko ta kalla ce ya ji dadi Allah ya saka masa da alheri. Allah duk wanda ya zo nan da wata damuwa, Allah ka dane ta dan Annabi Muhammad. Baitin da Dokta ya kawo dazu. Shuman Tijani radiyallahu anhu yana cewa a cikin ra'iya wajitu ila al-mukhtar babi ilahihi sai ala babihi barhamu zaka jadeu ice jama'a ku tori zuwa ga annabi Muhammad manzo Allah shine gobar Allah gobar manzo Allah shehu ne radiyallahu ta'ala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.